Emanuela tabbas yarinya ce mai baiwar yin comedy. Tana ɗaya daga cikin shahararru masu kuɗin ƴan comedy da muke da su a Najeriya. Sakamakon baiwarta ta ɓangaren yin comedy ta samu lambar girmamawa a Najeriya da kuma ƙasashen waje. Shi yasa a yau zamu tattauna kan wannan babbar yarinyar comedian ɗin da muke da ita. Za kuma gaya muku wannan gulmar da aka yi akan aurenta da Ned Nwoko, adadin arzikinta da kimanin dukiyarta, da kuma zargin da aka yi da cewa tana da ciki ko kuma ta yi aure a kwanakin baya. Amma kafin mu fara, ku taimaka ku dangwala mana wannan alamar tambar ko mu ce wannan tambarin subscribe din, saboda ku rinka samun shirye-shirye mu masu nishadantarwa da bude ido irin wa'annan. Tarihin rayuwar Emanuela. Ainihin sunan Emanuela ne shine Samuel Emanuela. Ita ainihin ta daga Imo State take, amma an haife ta ne a Port Harcourt a shekara ta 2022 a watan 7 ga iyaye masu suna James da mama kuma mai suna Cynthia. A yanzu shekarun ta 12, amma a watan 7 za ta shiga shekara ta 13. Ta haɗu da Mark Angel, wato mai gidan television ɗin Mark Angel Comedy ne a shekarun baya, bayan lokacin yana neman ɗan yaran da zai amfani da su yayi comedy videos ɗinsa. Duk yaran ku da ya zo ya samu, dukansu ba su iya riƙe abin da za a iya kamata su faɗa comedy sets ɗin ba. Da kaɗai ce kawai take da baiwar da basirar yin haka. Abin ya ba Mark Angel matuƙar sha'awa da kuma mamaki sosai, shine ɗauke ta suka fara yin aikin comedy tare da ita shekarun baya. Har yau kuma ta zo ta zama ɗaya daga cikin manyan ƴan comedians ɗin da muke da su a Najeriya. Mabiyanta, wato followers kenan a social media. Emanuela tana da followers ɗin da ta suke binta a Instagram sama da mutane 700,000, a Facebook kuwa tana da mutane da suke binta fiye da miliyan 10. Ita ce babbar yarinyar comedian ɗin da aka fi bi a Najeriya a yanzu dai. A yanzu za mu tattauna kan kimanin dukiyar Emanuela, yawan motocinta da kuma gidanta. Emanuela ita ce yarinya ta ɗaya a yaran da suke under 18, wato ƙasa da 18 da aka fi sani a Najeriya entertainment industry, wato ɓangaren nishaɗi na Najeriya. Kuma tana samun kuɗi sosai ɓangaren bidiyoyin da suke saki a kowace rana. Tana yawo ƙasashe da yawa, tana zuwa shows da kuma yin abubuwa. Tana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi a Najeriya gabaki ɗaya in an zo ɓangaren nishaɗi. Imanin dukiyar ta shekara ta 2023 an ce ya kai $200,000, wato aka canza zuwa naira kenan. Tana da kuɗi sama da miliyan 82. A shekarar da ta wuce kuma Emmanuel ta gina iyayenta wani gida mai tsada sosai, babban mansion. Ta ba su a matsayin surprise saboda tana musu godiya kan abubuwan da suke mata. Bisa ga binciken mu, kodayake dai Emmanuel kanta bata fito ta faɗa ta ce ga nawa aka gina kuɗin ba. Bisa ga binciken mu mun gano da cewa gidan an kashe sama da kusan miliyan 22 gina shi kawai. Tana kuma da motar hawa ta kanta mai suna LX570, wacce ake tuka ta za ta je guraren da take zuwa, saboda har yanzu bata isa ta fara tuki ba saboda bata kai shekara 18 ba, amma dai tana da motar kanta tun ma kafin ta isa ta kai shekarun tuki. An ce kuɗin da ta sayi motar ya kusan miliyan 40. Yanzu za mu tattauna akan zargin da ake mata da cewa Emmanuel tana son ta aure wani tsohon billionaire mai suna Ned Nwoko, wanda ya aure wannan babban Nigerian actress mai suna Regina Daniels. Ko da yake lokacin da ya aure ta, shi ma akan zargi aka fara, da mutane suna cewa ba zai ba har zai aure ta. Ita ma yanzu dai an fara zargin da cewa mutum yana son ya aure ta, amma abin da yasa ba zai aure ta ba shine kan bata kai shekara ta 18 ba, su hakan ba zai iya yiwuwa ba. Kuma ita ma Emmanuel da kanta ta fito a social media ta ce a wannan labaran duk ƙarya ne, ba wani abu tsakanin ta da shi, kuma a wannan magana aure ƙarya ne, ba su taɓa yin wannan magana tare da shi ba. Kuma ita kanta ma ba ma ta tunanin yin aure a yanzu, saboda har yanzu tana so ta sa duka baiwarta da komai da komai, ta ga ta zama ɗaya daga cikin manyan ƴan comedians da muke da su a duniya gabaki ɗaya. A tunaninku Emmanuel ita ma bayan ta cika shekara 18 za ta ƙarke ta aure Ned Nwoko kamar da Regina Daniels ta aure shi, ita ma ko da ke a da ana zargin da cewa ita ma ganin ku za ta zo ta aure shi a ƙarshe. Ku gaya mana a kwasan comments.
zargin da aka yi mata akan tana da ciki. Yanzu zamu tattauna akan zargin da aka yi wa Emanuela akan da cewa tana da ciki. A kwanakin bakon mu ce satukan da suka wuce an yi zargi da cewa Emanuela tana da ciki, amma wannan ta ce duk ƙarya ne, ba abin da ya faru kamar haka. Bata da ciki, abin ma ba zai taɓa ma iyawa ba, saboda har yanzu ma bata kai shekarun da za ma ta iya ɗaukan ciki ba, balle ma a ce tana da ciki, kuma ba ma ta da sauri balanta nema shi wani abu yana faruwa tsakanin ta da wani. So har yanzu dai Emmanuel tana nan, yarinya ce babban actress kuma a Najeriya, kuma ana ji da ita sosai ɓangaren comedy. To jama'a masu sauraro, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan. Ku gaya mana me kuka fi so a game da wannan comedian ɗin Emanuela, ku gaya mana a kwatun comment. Kuma kafin ku tafi ku manta ku danna mana wannan tambarin subscribe ɗin, saboda ku dinga samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa daga wannan. Ku kuma turawa ƴan'uwanku da abokan arziki wannan bidiyon ta Facebook ba ta ɓangaren danna wannan share button ɗin, saboda ku dinga samun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa. Mun gode, ku kama mu nan gaba.